Assalamu alaikum, alaikum, barkan ku da barkan zuwa ku zuwa Global Global TV, TV wani wani tasha ce mai kayatowa mai kawo muku shirye-shirye kala-kala. Idan wannan shine zuwan ka na farin, ka danna subscribe sannan kuma ka daura ƙararrawar sani. A'udhu billahi samir alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a barkanmu da dawowa nan tasha mai albarka, tasha ta Global TV wani. Tasha ce ta addinin musulunci wacce take kawo muku shirye-shirye irin na addinin musulunci, wanda insha Allahu yau ta kara kawo muku wani wa'azi ne da malaye dangane da abun da ya shafi kiran da ma'aikata suka mashi 'yan sanda lokacin da ya ce korona ƙarya ce. Ku ya san wannan fitaccen malamin Fadilatu Sheikh Muhammad Thani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa na haɗaɗɗiyar ƙungiyar Izala. Kowa ya san mutum ne wanda bai da tsoro, wanda kuma ke ƙoƙarin hakkulun duk abin da zai faru ya fito ya faɗi min mutanen shi gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara ma malam lafiya da nisan kwana, Allah ya ƙara ɗaukaka, wanda insha Allahu yanzu zan sa muku malam ku ji daga bakin malam. Malam bismillah. Ce korona ƙarya ce, suka ce ina wuta su fada. Na ce to sai ku duba inda kuka ganta ku wada. Aka kira ni gidajen 'yan sanda, ya zaka ce ƙarya ne? Na ce dan ƙaryar ce. To ya kai ka gano? Na ce ai ba wannan tambayar za ku mun ba, ku ce ba ƙarya ba ce. Amma ya ne na gano? Shine damuwar. To na gano din, ni alƙur'ani mai girma nake karantawa, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nake karantawa, ta nan na gano. Sai ce to gobe ka dawo. Na ce ma Nasiru, sai ta ran watsa labarai, ku je ku ce ga ku madadina. Sai suka je wani babban dan sanda, ce to ka sani ba shi ka daina ya fada cewa korona ƙarya ne ba, amma shi yana da mabiya ne. Ya ce Obasanjo ma ya ce korona ƙarya ne. Ya ce amma shi masu sauraron maganansa ba yawa, shi kuma ya yi wa'azi mutane miliyan 60 suna saurare. In ji shi an yi haka malam Nasiru, ka gaya mashi ya yi hakuri, za a dan samu kuɗi ne a raba. An yi haka? Fa'arun thumma arun thumma arun shiqa'ul mar'i min ajali ta'am. An da tabka abun fada, a ce mutum ido da ido ya zaɓi shiga wuta don a bashi abinci ya ci. Waccan asara ta munana. Wallahi, wanda ya ce a zo a buɗe masallaci, to an